hari ake kawo mana muke mai da kura yanzu kago ta propaganda da gwamnatin jihar Kano ta dauka yanzu kuma wai in an zabi mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf wai zai rushe masarautu to ayin ana maganar rushe masarauta a tarihin duniya ba taba yi masarauta ta adi ba irin abin da Gandujiya ta yi masarautar jihar Kano a tarihin duniya ni dai ban taba gani ba kamar ya ta ya kamata Gandujiya ya kamata Gandujiya ta je ta debo kyawawan ayyukanta su yi mutane bayani a zabe su saboda su akwai kokarin zargi duk ma'aikacin da ya gama aiki ba za a bashi kudin gratuitin sa ba sai ya bada wani kaso mafi tsoka daga cikin gratuitin wannan zargin da ake muku ya kamata ku fito ku ce ba gaskiya bane ba kuma ku rantse da alqur'ani ba a taba cewa wani ya bada cin hanci ba kafin a bashi gratuitin sa ai zargin da ake duk wannan yan fashin da aka na su gratuitin su ai kin yadda suka yi wannan dalilin ne yasa ake zargin cewa an ki a biya su ne saboda akwai zargin an nemi su bada wani abu sun ce ba za su bayar ba ya kamata kwamishin yaɗa labarai ya fito yo mutane bayani ya rantse da alqur'ani ya barranta gwamnatin su da cewa wannan kaza masallaci ya kamata to ai shine kawai zamu yadda wannan ce kawai zata sa mu yadda ba haka bane amma in dai wannan zargin yana nan kuma ba ku zo kun warware wa al'umma ba me na ku na tafiya ku ce wai in an zabi mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf zai rushe masarauta sai haka al'ummar bane masarauta ya mana magana nake daki maganar masarauta Gandujiya ce ta yi wa masarautar jihar Kano raunin da ba a taɓa wata masarauta ba a tarihin duniya ko daular Andalus da aka zo aka rusa ta ba a yi mata rushi rusau na rashin ya kamata ba irin abin da Gandujiya ta yi wa masarautar jihar Kano sun zo sun ce yanzu masarautu guda biyar ne a Kano waye sarkinmu da kafin a rushe masarautu mai martaba Muhammad Sunusu ne na biyu ka ɗauko sarakunan nan na yanzu wanda Gandujiya ta yi su biyar waye in ka hade su a guri daya ka dauko mai girma Sunusu Lami da Sunusi ka sa shi a bare daya ka dora su a sikili ka ga waye zai rinjaye wani Kano ce fa take da sarkin da bi ai ta haka ji mana Kano ce ta biyar dan ce fa nake ba mu da time da Allah ka kyale ni gama magana muke yi ta sarkin da yanzu an dauke shi an kai shi masarautar Saudiya Salman bin Abdul Aziz ya sauka daga Karagas sai bashi zai iya hawa ya tattauna da duk wani balarabe da yake ko daga lahira zai zo balaraban mai girma Sunusu Lami da Sunusu zai iya tattauna da shi shine fa sarkin da Gandujiya ta cire mana duk sarakunan nan da muke da su yanzu a Kano guda biyar ka gaya mun wanda zai iya zuwa ya shiga fadan masarautar Saudiya ba tafinta Muhammadu Sunusu na biyu shine sarkin da idan sarki Charles na Ingila wanda ya gaji Queen Elizabeth yau da zai sauka daga kan kujerar sai ya dora su mai martaba Sunusu Lami da Sunusi zai rike kujerar idan ya shiga bayan labule yana zazzago turanci cha zaka yi da chance in kuke magana duk waɗannan sarakunan ka gaya mu wanda zai iya wannan aikin da aka kawo mana su biyar din har Gandujiya ma tana da wani bakin da za ta yi magana wai an rusa masarauta sannan kuma duk wannan maganar da suke mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf da manufar kwankwasiya ba abin da ya shafe ta da maganar rusa masarauta bata ce za ta yi ba ku tafi ku yi tallar ayyukan ku managarta zargen da aka kewaye ku da su ku wanke kanku a kansu ba maganar masarauta za ku yi ba ko magana ce fa guda ɗaya zuwa biyu su kansu sarakunan da Gandujiya ta yi muna ba su shawara muna jan hankalinsu kar su shiga siyasa idan ta matsa sai sun shiga su taimaki waɗanda za su taimaki al'umma idan sun hau amma idan misali tsautsai yasa suka sa bakin su a cikin siyasa idan kwankwasiya ta zo in ita suka taimaka watakila ta kai ta kalle su ma ta taimake su saboda dama ita siyasa biki ce idan kuma suka shiga siyasa suka taimaki Gandujiya muka kada Gandujiya to su ma za mu iya waiwayar su ma mu musu biki irin na siyasa amma ba yana nufin rushe masarauta ba magana ce ta a tambayi ra'ayin yan masarautun a tafi buci ku yan al'ummar karamar hukumar buci da dawakin tofa da sauran kananan hukumomi wannan masarautar kuna son ta ko ba ku so muna so sai a ban musu masarautar su ta yi ka kai ma da shine nace sai in suna so sai a ban musu masarautar su amma idan aka yi rashin sa'a jagoran masarautar ya taba shiga siyasa ya taba kwankwasiya shikenan ba wani maganar rushe masarauta sai a kawo wanda baya siyasa masarauta ta ci gaba to ina kuma maganar da kuke tikin al'umma idan gwamnati tana da interest a cikin sarauta ba masarauta za ta rushe ba wanda yake kai za ta cire kaga shi abu ne tsakanin Gandujiya da waɗanda suke goyen bayan su da kuma sarakunan da aka nada da kuma kwankwasiya idan Allah ya bata gwamnati da alfarman manzon Allah a daina ruɗa mutane babu wannan zancen Malam Amiru sannan kuma duk maganar masarautun nan wai dama masarautu ne matsalolinmu ne a Kano masarautu ne matsalolinmu a masarautun nan guda biyar
tun daga masarautar bici zuwa karayi zuwa gaya zuwa rano zuwa ta cikin gari a gaya mun masarauta daya da tace ayo mata list din yan fansho da suka shekara 3 4 5 6 suna jiran gratuity su ba a basu ba saboda an kai masarauta yankin su masarautar tace ayo mata list din su za ta biya su a gaya mana mutum daya daga cikin ma'aikatan da suke korafi suke zargin ana yanka musu albashi babu dalili a gaya mun daya wanda wata masarauta ta zo tace ayo mata list din irin waɗannan ma'aikatan za ta cika musu kuɗin su a gaya mana masarauta daya da aka yanka masallacin idi tace bata yadda ba da aka yanka masallacin idi a gaya mana masarauta daya da aka shiga kwari aka tafi kan hanya aka yi gine-gine hanyar ruwa wata masarauta daya da tace bata yadda da an yi wannan abin an shiga cikin hurumin al'umma ba kaga mu kuma ba dan wani abu zamu zabe ba dan wani abu zamu zabi injiniya Abba Kabir Yusuf ba zamu zabe shi ne domin gine-ginen da aka yi a masallacin idi masallacin Allah masallacin manzon Allah mu rushe su zamu zabi mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf ne domin mutanen da aka rike musu gratuitin su a biya su hakkin su rushe-rushe zamu zabi mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf ne domin a daina yankan albashin ma'aikata zamu zabi mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf ne domin a bude hanyoyi a cikin kasuwanni ruwa ya daina yi mutane ta adin biliyoyin naira zamu zabi mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf ne saboda matarsa ba za ta shiga siyasa ba ba za a zo a raba gwamnati biyu ba gwamna yana hidima matarsa tana hidima dan haka zamu zabe shi zamu zabi mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf ne domin a ci gaba da kunna mana fitulu a jihar Kano zamu zabi mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf ne domin a mutunta mai mutunci wanda kuma ya taurin kai a jakunnansa